ina ko ban gani ba babu kisa ko to a aure a yi kogo ba ya ki ba ka je gida na bangaren jamus wata mai bakin wando shi ma da dudu da kukuru ne ya ba nuna ba shi dama to an ba ka dama kai nuna ba shi dama mu official kai mai waya dogon mama wane ne wannan suka da kai kashe miliyan na hasken banza da ya kuma to a shekar ta san kan yanzu amma kakkamance umaru ta san shashan ashe umaru shashan ya san ka umaru ya san shashan umaru shashan ya san ka umaru kawai ya san wani yau aikata ƙari arewa ga umaru nan gurma da ga shashan nan matasa masu lokaci waɗanda kowa shi ne yake damata da hagu wallahi damata da hagu wallahi damata da hagu ake wallahi damata da hagu mala umaru shashan kisani ɗan kallon na kallon ku gurma da suna kallon ka arewa kai next time inda ka shura ka sai wani ka shuri mala umaru ma ka tuna cikin dambe ake wallahi shashe da umaru dambe ake yi dambe mai kyau kowa matashi ne a sharwa wannan dambe baya da gani wallahi wannan dambe sai an tashi wallahi ya ga layi wallahi mai ke kai malam wani kai shashe kun tare mai an kalo ta wagar gona kala wani tuga tuga kai shashe kai umaru malam umaru ya ce mai gani nan tare wallahi gani nan tare shashe ya ce ina jiran ka wallahi kai dan da ake yi wallahi kowa shi mai kyau kowa shi mai hisari kai
Chairman. Chairman. Allah ba kun ba hagwancin da ka hana mu jahil minti ne 30 sai ya ci a rufe ya shiga ya ba shi dama ya yi tero ya fara ba gudu ma da aka fice ba kai a kabila na aka yi rabu ta kare yanzu ta ce a burce kai kai da arewa ya su bane ya la ta shi ma ya rana ya ta zai ya sa ka da kai ya sa ka da kai ina ne mun ce ta amin kai ya la bara lokacin da sai amma ba a sa mun samu wasa guda dajo an sake wasa guda dajo yanzu wasa uku muka yi da suke da sa ga nan kuma na an yi wato an primary school na mata sun yalla kai a shakka wata kwabace a shakka minti ne wanda Najeriya take a dako wanda Najeriya take da ra'ayi da shi wannan mai wannan wanda da kuke gani bulu a Lagos idan yanzu ana da bukata don bansa Kano haka nan Abuja haka nan Katsina haka nan ma Sokoto kai kana ga ina miji kana ga kasa kana kallon gidi kai sama kai ya kawai kai ga wadai abin ba dadi na mara kuma a tsara kafa a ko an bane a wannan bane a sai ko an bane ake buga a gidan Ahmad Muhammad daga Tambol local government kai sama haka tsara ana yi ana shiwa tsakanin ɗanbici da alkanan gurmana da ɗaukar gurmana da ɗanbici daga ɓangaren jamus a sabon wata wata daga ɓangaren gurmana ganin da kai ana yi abin ba sauki ba da nasiya ana yadda ya kamata ana cin mutunci ana rashin imani ba a mutum da juna wannan da mai ganin ne ganin ne alƙali ya ba su dama a je a sharuwa wannan manajan layi su gara domin lokaci na tsaya kuma makallata sun halar wannan gida ba mu da ɗan makallata a gidan nan sun haɗu daidai wa daidai ba haka muna
amma waɗanda ba su yi lalu ba. Da ya ce magana na kama. I'm